الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسول. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da yake ba mu damar ci gaba da karatutukan mu na tafsiri a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Yau muna 11 da watan Abril shekara ta 2017 miladiya, wanda yake asalin shi hijiriya, muna 14 da watan Rajab, wanda daidai da shekara ta 1438 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Watan Rajab wata ne mai albarka, yana daga cikin watanni guda hudu waɗanda suke ana ce musu ashhurul hurum. Watanni ne masu albarka, watanni ne wanda zunubi a cikinsu ba ɗaya yake da zunubi ba a cikinsu ba. Watanni ne wanda duk musulmi ya kamata ya koma ga Allah ya ƙara tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban, Allahumma ballighna Ramadan. Wannan addu'a Annabi tun yanzu wannan wata yana yawan yin ta. Ya Allah, ka mu albarka a cikin watanmu na Rajab. Ya Allah, ka mu albarka a cikin watanmu na Sha'ban. Allah, ka kai mu watan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban, Allahumma ballighna Ramadan. Kun gani, tun yanzu ya kamata mutum ya dinga yawan yin addu'a wannan. Allah ya kai mu watan Ramadan. Allah ya kai mu watan Ramadan. Tun yanzu addu'a ce wadda take a bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anan ya kamata kamun a fara wannan sura mai albarka wadda muna cikinta, za mu tashi aya ta 23. Ya kamata abin da karatun da ya wuce mun ga irin gwagwarmayar da aka sha tare da matar sarkin wanda ya sayi Annabi Yusuf. Ya saye shi ya kai shi gidan shi, ya ce mata mine akrimi matuwa a sa'an yanfa ana au nattakhidahu walada. Sannan kuma kamun ya zo nan mun ga irin gwagwarmayar da suka sha da shi da ƴan uwan shi, har suka saida shi, har aka ɗauke shi aka tafi da shi, ko kuma ƴan Misra suka saida shi a Masar, da irin wahalhalun da ya shiga na da aka jefa shi rijiya, da irin adawancin duk da aka yi masa, duka irin wannan abubuwa da ya ce fasabarun jamil haƙuri shi ne mai kyawo. Mun ga bayanin haƙuri mai kyawo kala-kala, har mun ga bayanin kisar Aisha radiyallahu anha, lokacin da munafukai suka kulla mata tuhuma, tace fa sabrun jamil, hakuri shine mai kyau. Bata faɗi mai komai sai abinda Aisha, sai abinda Annabi Yaqub ya faɗi lokacin da aka ɗauke mai Yusuf. Kun gani mun yi bayani kala-kala irin kisar tata da munafukai daga baya suka tozarta, da irin suka zance suka yi ta yayata shi a duniya, shi ko ƙarya ce hali ne da munna munafukai. Nema yake shi munafiki kullum ya ga abinda zai tozartar da wani, abinda zai kulla ma wani, ya ci gaba ya ƙara ruwa ya ta faɗi. Yau za mu tashi insha Allah aya ta 23 ko aya ta 24, lokacin da warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi. A'udhu billahi as-samil 'alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. بيان an kawo bayan Allah ya ce mana walamma balaga ashudda,
lokacin da ya kai matakal girman shi mun yi bayani irin girma yaya ne wasu malumai sun yi fadi sun yi bayani ya ne bulugul ashidda wasu ce shekara 40 wasu 20 duka dai magana ta karshe shine ya kai karfin shi na hankali da karfi kuma ya iya sarrafa kudi ya iya sarrafa abubuwa lokacin nan Allah ya ce walamma balaga ashidda atainahu hukuman wa ilma muka bashi hukumce hukumce shine sanin tawili na kisoshi na tawili kuma aka bashi hukumce hukumce na annabtaka wa ilman da ilimi wa kadhalika najzil muhsinin haka muke sakauta ma masu kyautatawa to me aka yi yanzu annabi yusuf iya cikin gidan wannan mai gidan wanda ya ce ma matar shi da girman mazaunin shi ya girma ya girma ya kai ashudda ya girma ya balaga ya kai matsayin shi na kamili babban mutum alkamala lillahi azza wa jal wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi sai wannan matai wadda shi yusuf yake gidanta sai ta neme shi da yin alfasha da yin fasikanci da kanta ta neme shi da kanta yaya aka yi wa gallakatil abwab tazrihi kohohi kun san gidajen sarakuna ba kofa ɗaya ba ce a shiga wannan kofar arihe a shiga wannan arihe sai ta same shi a can kare ci gidan wanda babu kowa sai shi sai ita sai Allah shine na ukun su tarihe kohohin gaba ɗaya ko wa qalat haytalak tace to haytalak faddal bismillah da ni da kai yau ni ta kace duk dai irin wannan kalma haytalak ita ta shirya kawai ta yi niyya ta shirya kawai sai ta yi fasikanci tare da shi shi kuma ina qala ma'adallah yace ina neman tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala ina neman tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala ma'adallah Allah ya kiyaye ni daga yin wannan alfasha innahu rabbi ahsana mathwaya lalle shi ubangiji na Allah ya kyautata mazauni na mun yi bayanin wannan ayar ko tana daukan innahu rabbi shi ubangiji na ya kyautata mazauni na lokacin da yasa hai aka hudo shi daga kaso aka zo aka saida shi kuma aka kawo shi wannan gida ya zama mai kyau ko kuma innahu rabbi lalle shi mai gida na ahsana mathwaya ya kyautata mazauni na saboda ya ce mata mine akrimi mathwa ki girmama mazaunin shi asa an yin fa ana auna tafidahu walada innahu la yuflihu zalimun Allah ya ce lalle azalimi baya samun rabo duk inda yake azalimi baya samun rabo sai kaka gaba wala qad hammat bihi wa hamma biha laula awra burhana rabbi كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين كدوبا لك ونغري الله يتي ولقد همت به وهم بها ولقد همت به حقيقا تايميا غريش تابجرتو تقرو niyyar ta karshe cewa sai yayi fasikanci da ita wa hamma biha shi ko ya kaunace ta a cikin zuciya amma ta kawashi ta hana wani wannan laula ar-ra'a burhana rabbi ba dan ya ga hujja ta ubangijin shi ba wannan guri kamar yadda muka yi bayani a baya hammin nata da hammin nashi ba iri ɗaya bane ba hammin nashi yana daukan fassara guda biyu hammin ta ita kuma hammi ɗaya ne ta yi niyya kawai sai ya abu ya yi fasikanci tare da ita walaƙad hammat bihi magana ɗaya ce kawai ta yi niyya sai ya yi fasikanci da ita a wannan guri za ku ga ruwayoyi iri-iri daban-daban wanda ake liƙa ta ga annabin Allah annabi yusuf alaihi salatu wassalam amma dukkanin da ruwayoyi ne wanda suke imma isra'iliyat imma ba su tabbata ba zuwa ga sinadi mai kyau wanda ba su tabbata ba ruwayatan wa diraya a ruwaya ba a rawaito su ba daga hanya mai inganci kuma diraya hankali ma baya daukan cewa za a liƙa ma annabin Allah wannan abu za ga an liƙa mai abubuwa da yawa masu cewa wa hamma biha shi ma ya bujurto mata wasu ce hayya kunce kayan shi hayya yi menene la'a burhan rabbi sai ga huska baban shi ya mai iya gulgulin shi dukkan wannan zance ne ba shi da tushe kuma bai yi kamaci ba ma aliƙa shi da annabin Allah subhanahu wa ta'ala wato yadda fasara nan take ta haƙiƙa ne yadda malaman sunna suka kai a kanta ita ce fasara ta farko
لو لا أرى برهان ربي وحمد بها إن بعد نياغا هجوجينا وبنجيجين شبا دا ياك أو نتيتا أزيتيا كاجي فسرا قدا بعد نياغا كنا أولا نقولي كتا كتا ما باب زنجم كونا أتكين زيتيا كتا كتا بيك أو نتيتا با لو لا أرى برهان ربي لهم بها إن بعد نياغا هجوجينا وبنجيجين شبا ياسن شي النبي نتاقوا غريش lahamma biha da shi ma ya kaunace ta a cikin zuciyar shi to ya ga hujjoji da gurin ubangijin shi cewa shi annabi ne shi kuma mutumin kirki ne kuma fasikanci dama ai can bayan me yace innahu rabbi ahsana mathwaya kuma yace innahu laifu lil zalimun kun ga hujjoji ne kararru wanda suke ba su wa su bar shi ta kawar shi tsoron Allah shi bai wa ya bar shi ya auka cikin wannan abu amma duk abin da ake rataya shi ga annabin Allah wannan zance ne Israiliyat ne kawai ba shi da wani dangane sahihi an fahimta da kyau ko wannan fasara guda kenan fasara ta biyu wa hamma biha ya kaunace ta a cikin zuciya laula arha burhana rabbi dan yaga hujjoji da karara daga gurin ubangijin shi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahasha haka dan mu kauda mishi mugun aiki kaga Allah ya tsare shi kenan bai afku ba wal fahasha da al fahasha sai Allah ya ce innahu min ibadina mukhlasin lalle shi annabi yusuf yana cikin bayinmu managarta wadanda Allah ya tsare su daga yin alfasha kaga anan gurin zai iya ga iya ganewa wajen shaida uku ko hudu cewa lalle lalle annabi yusuf bai afka ba cikin wannan abu kuma lalle lalle bai kamaci ba ga annabin Allah a ce ya afku cikin wannan mugun abu wanda yake da fasikanci akwai shaida guda uku kagan shaida ta farko ba dan ya ga hujjoji na ubangijin shi ba muhammad biha da zicci shi ta kaunace shi ya ta kaunace ta kenan tunda ya gani kwata kwata zicce shi ta kawo shi ta hana shi wannan yana fasara hammu wannan a fasara wannan tabiyu hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha duk wanda ya nihin zai mugun abu kuma bai yi ba lada ma ake ba shi ko ba haka bane ko da ya kaunace ta a zuciya to ta kawai shi ta hana shi yayi wa ya abu cikin wannan abun me za a ba shi lada za a ba shi wanda ya nihin zai yi wani mugun abu sai ta kawai shi tsoron Allah shi ya hana shi yayi wannan abun kutibat lahu hasanatun kamila za a rubuta mishi lada cikakke lada za a rubuta mishi wahida guda ko haka hadisin yake za a rubuta mishi lada kenan kwata-kwata bai yi shi ba bai abu ba cikin abubuwan da ake kulla ma annabin Allah kuma yayi nisa a ce annabin Allah yayi wannan aiki na shari'a kun ga shaida guda za mu gani a gaba shaida ta kanta ita kanta wa shahidu min ahliha wani mai shaida daga cikin iyalanta zai fito yayi shaida ya nuna lalle lalle annabi yusuf bai abu ba bai ba wannan bannai kun ji shaida ta biyu to shaida ta uku ta wace ce shaida ta uku ta iblis yayi shaida annabi yusuf bai yi wani duwa ko wani irin istinbati na ayoyin qur'ani shi ba danya ya sa shi bane yayi to lokacin da aka yi gogo lokacin da annabi ya al'ashe shaidan yace ma Allah la aka udanna lahum siratakal mustaqim sai yace mi illa ibadaka minhum mukhlasin Allah tunda saboda annabi Adam din nan ka batar da ni ka sa ka ala'ance ni dan na ki mai sujada inji iblis ko yace to sai na tsaya akan hanyar ka ta kirki Allah ni kuma sai na fata su yace ba shi dai ba zai je wutai sai ya ja duka amma anan mai shaidan yayi istisna ya dauke wasu yace illa ibadaka minhumul mukhlasin sai dai bayinka wanda ka kiyaye shi anan kuma Allah mai yace innahu min ibadina mukhlasin shaidan ma ya tabbatar da bai iya zuwa gurin annabi yusuf ba dai mai wannan shaidan ma ya shaida tun can a wannan lokacin ya nuna cewa bai ya iya batar da bayin Allah nagartattu nagartu wanda sun Allah ya tsallake su ya ayya aje su shaidan ya nuna cewa tun an bai iya musu kuma anan Allah ya ce innahu min ibadina mukhlasin kenan shi annabi yusuf yana cikin bayin Allah nagartattu kuma shaidan yayi ƙarya bai isa bai je Allah yayi shaida annabi yusuf bai je ba ita matai al-aziz din tayi shaida bai je ba shi shaidan yayi shaida bai je ba
ba to ya za a yaban ma annabin Allah kashin kashi annabi Yusuf bai yi wannan ba Isra'iliyat ce kawai da irin zancen dan muna zaune a turmi da sauran su amma annabin Allah ya tsarkake shi daga wannan kenan anan zaka gane walaqad hammat bihi ita ta bujurto mishi ta yi niyya mutlak cewa sai an yi fasikanci wa hamma biha shi kuma hammun fasara wannan guda biyu da muka yi bayani kuma mun yi bayani idan fasara ta zo fasara biyu akan aya idan kowace fasara bata yi ba karo dukkan malaman tafsiri suna aiki da su shine muka buga misali satin da ya wuce kamar yadda aka ce mine ihdina siratal mustaqim ya Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya siratal mustaqim din wannan a tafsir zaga wasu malumai sun fassara shi cewa al-islam wasu malumai kuma sun fassara shi a muhammadu ne siratal mustaqim wasu malumai kuma sun fassara shi a al-qur'ani ne siratal mustaqim wasu malumai sun fassara shi a allah subhanahu wa ta'ala shi ne siratal mustaqim to duk wani fassara bata yi ba karo gabaɗaya ana aiki da ita a tafsir to haka ka'idar tafsir take idan fassara bata yi ba karo gabaɗaya ake aiki da ita amma in ta zo sunkuyan juna to wannan ne sai a nemi hadisan a nemi hadisan duk da sai kawo don a tabbatar da gaskiya a kan gaskiya an gane ko to shi ne wannan na wahamma biha laula an ra'a burhana rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha haka dan mu ije mai mugun aiki da alfasha innahu min ibadina al mukhlasin lalle shi yana daga cikin bayinmu nagartattu sai kaka gaba wastabaqa al baba wa qaddat qamisahu min duburi wa alfa ya sayyidaha lada al bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa ay yusjan illa ay yusjana aw adhabun alim Allah subhanahu wa ta'ala yace wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min dubri lokacin da aka yi wannan gwagwarmaya ta hwadi ya hwadi ta hwadi ita kuma daman ta aka yi wa gallaqatil abwab tarrihi quhuhi ta iske shi a can daki na karshe gida na karshe wastabaqal baba sai suka yi tsere ne kan kofa ya kauda da gudu ya bude kofa ya huce ya bude kofa ya huce ya bude wannan ya huce ita kuma kawai bin shi take bab ai indal bab a gurin kofa kaga ka janyo shi an bude kowa ta karshe kuma tserere ne aka yi daga ciki aka yi waje da gudu sai ga shugaban ga yadda kicibu su gaba daya to daga nan mi zai faru ka san shi mara gaskiya damun shi bayani gare bayani so yake kawai yayi bayani har sai an yarda da shi ita ta fara magana pop daga an zo ko shari'a kake in ka ga yaron da ya cika da bayani to bincika shi da kyau eh haka ne ya cika da bayani kai kaza wani yaro hon ka zo zaka musu shari'a shi zai ma kanka shari'a kai kana saurare saboda bayani in bai da gaskiya ai kaza da kaza aka yi shi ya muni kaza ni ko sai mai kaza ko eh to sai da mai kaza sai aka yi kaza sai a yi da shari'a shi ya yi da bayani ya wuta bai da laifi komi haka ne akwai wani yaro a nan makaranta an zo shari'a gurin malam babba malam bai bashi magana caki ishiru kai zaka fara mu shi zai fara bayani ya bayani sai ya ida shari'a gaba daya to ai malam kaza ya kamata ai ko sai ai kaza to sai nayi kaza shikenan sai aka yi kaza shi ko sai yayi kaza sai a zo a kare shi shikenan shi bai da laifi to bayani wanda bai da gaskiya ya iya lankwasa magana ta shiga daga wannan sai wannan daga zawwa da aka gamu da shugaban nata qalat sai ta ce ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa ay yusjana aw adhabun alim ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an babu sakamakon wanda ya nemi iyalinka da mugun abu illa ay yusjana sai dai a sa shi kasu eh ba tambaya bace ba menene ba tambaye shi bace dai a'a ba menene sakamakon wanda ya nemi iyalinka da mugun abu a'a ma jazaa'u babu sakamakon wanda ya nemi iyalinka da mugun abu kuma ta bada hukuncin illa ay yusjana aw adhabun alim sai dai a sa shi kaso ko kuma a mai azaba mai raɗaɗi kaga a sa shi kaso da tace hukuncin ne ta bada na karshe wanda shi mai gidan bai magana da tace a sa shi kaso wannan kuma yana ƙara nuna cewa akwai sauran kauna a cikin zuciyarta tashi bata so a kashe shi
bata ce ba kawai a kashe shi su ko shari'a su a lokacin ka kama mutun da matarka kashe shi zaka ya ka gani eh giraci baka ji wasu hadisin sa'ad ya yace a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam yace shi ya kuskure ya ga mutun tare da matar shi zai gudu takobi ya dauke mai kai kuma ya je lahira Allah ya sa shi inda zai sa shi akan shiru cikin sahabbai ne waye sai magana annabi yana Rasulullahi yace ata'jabuna min girati sa'ad shi yanzu kuna mamakin da kishin sa'ad annabi yace ana agayru min ni na yi shi kishi yace wallahu agayru minna kuma Allah ya yi mu kishi gaba daya Allah baya so a ga mu bautar shi da wani ya yi mu kishi ya yi kowa kishi shi ya halice ka yake baka abinci ya baka gidan zama ya baka komi da komi ya baka lumwashi kuma ka je ka dinga bauta ma wani da shi da rukunan da ya ma da duk ni'imar da ya maka kuma ka je abin da sai shi Allah za ma ka je ka dinga ma wani kishi shi ai mugu abu ne ka kuskure ka gamu da Allah kana wannan ka gabo ne ka halaka shi yasa babu zance magana wanda take a yanke kamar yankan takobi a cikin Qur'ani cewa mutum dan wuta ne sai wanda ya mutu yana shirka yankakke ne magana ta kare inna allaha la yaghfiru an yushraka ka duba wannan ayat da kyau dan uwa musulmi magana Allah ce la yaghfiru an yushraka Allah bayyana yin gafara ga duk wanda ya mutu ya iske shi yana shirka shi ko mutum bayyana gafara kenan anan ya kamata kowa ya karatu ka san menene shirkan nan kaka kuskura ka iske Allah tare da shirka kar kuskura ka iske Allah kana shirka ya ce bayyayin gafara magana huta kare Allah ya ce bayyayi to waye sai zo ya sashe wow dan ma ka gano sai ya ce wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha wanda bayyana shirka kuma sai Allah ya gafarta ma wanda ya ga dama amma in baka shirka ya ce ibnu adam a cikin wani hadisin qudsi ko law balagat dhunubaka ananas sama da zunubinka zai cika duniya ya kai sararin sama kai kadai tun malakita ni kuma ka gamu da ni la tushrik bi shay'a baka taba shirka ba da ni baka shirka da ni Allah ya ce gafartu laka wa la ubali sai in yaye ma ban kula ba law ataitani bi qurabil ardi khataya da ka zo mun da cikon kasa na zunubi ka same ni baka shirka la ataituka bi qurabiha maghfiratun da na zo ma da cikon kasan na gawar kenan kai dai da mun zancen shirka bai taso ba kar kuskura a same ka na shirka sauran ayyuka kuma tukuru zaka tashi ba zama ba zaka yi ganin ga cewa inna lillahi ghafurur rahim ai Allah bai gafara ne mai rahama farkon ayat shadidul iqab aka ce mai tsananin kamu ne tukwana aka ce ghafurur rahim eh mai tsananin kamu ne in ya damke ka magana ta kare tukuru zaka tashi da mun zancen shirka bai taso ba ka ga mun bauta Allah da wani bai taso ba yanzu mun taso daga wani taro na gurin shugaban alhazi ya ziyarci nan da magana shugaban hajji Niger gaba daya yake cewa hukumar Saudiya sun dora doka alhazi masu zuwa da laya da kiri da kambu da menene daga bana ta kare kar wanda ya kara zuwa da wani kar wanda ya kara zuwa su ya ga musu su suka ga musu a can minister da hajji duk wani kambunka da kirinka da meye ka bar shi a mai in ka zo ka darma mu kuma ce in ka zo ka darma shirka ce kuta daga hanya ne kai da zaka kai gurin Allah subhanahu wataala kuma zaka dauki wasu layinka da wani kambunka da wani sakandami da menene duka gaba daya duk wanda ya Allah ka tamima ce ka kulla karata ba wata hujja akan wannan zakaya ma ka lura ita kaida ce duk abun da zuciye ka za ta allaku da shi in menene ba Allah ba to kai shirka ka tabbatar da shi abun yake taimaka maka ba Allah ba to kai shirka idan ka mance wannan abun zaka ga kamar bakka cikin tsaron Allah sai ka koma ka dauko wannan abun kai shirka mugun abu ne kuma babu zunubin muka ce da Allah ya yanke shi magana ta kare ka kuskura ka je ma Allah kana yi wuta direct wuta direct babu wani shi Allah ya bari la yaghfiru an yushraka to ka gani Allah kenan shi kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko mishi yace daga baya ai annabi a gidan shi suna zawa cin abinci a huta a ruwa hal kuma a zamna ana hira da dare sha dare sai Allah ya aiko ayoyi aka ce maza inna dalika kana yu'dhir nabi
ne wani abin da kuke iya cuta ma ma'aiki shi kuma ya stahayi minku yana tsoro yana kumye ku to Allah baya kumye akan gaskiya in akan wanda ya ƙara shiga gidan Rasulullahi da dare in yayi kiran ka zo ka ci abinci da ka ci abinci zama hira ba ta su bai taso ba tashi ta hiyar ka magana ta ƙare su kuma matan Annabi aka ce ko wani abu za ku zo ku tambaye su uwayen naku ku tambaye su daga bayan hijab bayan shamaki haka yau ce Abdullahi ibn Umm al-Maktum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya yi sallama makaho ne kowa ya san shi ladan ya Annabi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi ya ce wa matan shi su shiga daki suka ce ya Rasulullah makaho ne wa ya ce in shi bai gani ku ba ku gani ku kuna gani to ka kiyasta wannan tsari na Rasulullahi na ka kiyasta na Allah ka kiyasta da rayuwar mu ta mu ta yanzu a yaya mutane suke sakaci da iyalinsu ya mutane suke sakaci da ɗiyansu mata da ƙanninsu mata da yayinsu mata baka kishin ƴan gidanku babu ruwanka kana kallo ƙanwarka ko yayyanka ta huta yanda ta ga dama tabzi wannan tana tabarrush zir ta huta tana yawo ko aka bai ce ma tuwa ƙwariya idan baka iya ba fal yughayyiruhu bi qalbi ka canza abin da zuciyarka kai ta'adda Allah shirye ta ba haka ba kawai zaka samu ta ido ya kamata mu yi kishin matanmu mu yi kishin iyayenmu mata mu yi kishin ƙannunmu mu yi kishin ɗiyanmu mu yi kishin yayinmu mu daina barin su suna fita haka nan tabarrush duk inda muka gan su mu musu magana in yara ne a ladabtar da su a kora su gida su je su sa sutura su mun kuma wanda za a iya ba kashi ne sai da kashin babu yanda za a yi shari'a ce ta Allah subhanahu wa ta'ala mun ku babu yanda za ka yi sai ka koma ka yi ta musu addu'a Allah ya shirye su ya Allah muna roƙonka ka shirye iya mata musulmi Allah ka shirye su bisa hanyar da kai kake so ya Allah amma abin idan ka duba in ba shirya Allah ba abin ina abin yayi nisa wai wasu ha hijabu ma da aka ce an sa hijabi sai a sa kuma wai a dago shi baya a dora shi nan gurin a bar bayan baya ko a sabko shi gaba daya ko kuma a adiko ko a yafa shi kamar gariya la haula wala quwwata illa billah sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gazwatul Uhud yakin Uhud ana sara rami ango ne yayi aure sabon aure sai Rasulullahi yaga yayi ango ne sai ya ce mai ya tafi gida iya zawwa gida sai isko matan shi a kowal gida kun sanya akai takobi ya zare ya nufe ta amarya ango a zamanin Rasulullahi ya zare takobi ya nufe ta to ta san me zai abu me ya hudo ta kowal gida daga can take ce mai ala rusulika dakata dakata saurara da kyau kwantar da hankalinka shiga gidan ka ga me ya hudo ne shiga gidan ka ga me ya hudo ne iya shiga gida da takobi a hannun shi sai ga maciji zabdege a bisa gadan amarya me kuke tsammani za a yi maciji ya hudo amarya wa shi sai kai ma maciji da ya kai mai macijin ya kashe shi da shi ba a san ba waye riga ya mutuwa su duka suka mutu ya sare shi eh yan gidan shi suka zo suka dauke shi suka kai mama aiki sallallahu alaihi wasallam rasulullahi ya ga lalle ya mutu ya ce ku je ku binne shi inna fil madinati ikhwanukum min az-jinn aslamat a madina nan akwai yan uwanku aljannu sun musulunta idan ka ga maciji ka mishi ka shede idan bai tayi mata kwana ka kashe shi ba abin da zai ƴan uwanku musulmi ƴan uwanku aljannu sun musulunta akwai su a madina idan ka ga maciji sai ka mishi kashe eh to kaga yanda gira take yanda kishi yake Ali radiyallahu anhu ya isko mijin wane ne Ali Fatima ya isko cikin gida Fatima tana asawaki ya jama'a asawaki ya Annabi sallallahu alaihi wasallam da asawaki a bakinta ya huta ya komo asawakin nan a bakinta ya huta ya komo asawakin nan a bakinta sai mai ka mata hannu yace in ga asawakin wani da ta bashi ya kalli asawaki yace mai hazaita ya udal araki bi thagriha amma khifta ya udal araki araka law kunta min ahli alqital qataltu ma faza minni siwaku siwaka yace ka ci riba ya kai iccen asawaki da alwushiriyar Fatima kana shiga bakinta a gabana iccen asawaki ya jama'a hazaita ya udal araki bi tagariha yace amma khifta ya udal araki araka
bakka tsoro ya kai iccen asawaki ni Ali mijin Fatima an ganka kana shiga bakin ta ya juye kai yace law kunta min ahlil qitali qataltu inda kana cikin wanda za su iya ije ma kansu da yau na yake ka yace ma faza minni siwa ku siwa ka babu wanda ya ci riba ta ya kai iccen asawaki kamar kai haka ake so ka tsare iyalin ba ka bar matar ka babban barakoi ta shiga gida yanda take so ta huta yanda take so ka bar ɗiyarka da ƙanwarka da yakka ko aka musu kama da sulullube ka dinga musu nasiha wanda ba za ka iya ba wanda za ka iya wanda ba za ka iya ba ka dinga musu addu'a Allah ya shirye su haka shari'a take da kai da ni da su duk gurin Allah za mu koma kuma duk abin da muka yi a rubuce sai mun iske shi gurin Allah hukuncin da al'amari kishi yake yani maudu'i ne magana ce mai hwaɗin gaske in aka fara bayanin ta aka fara kawo kishin sahabbai lokacin ma bai isa a yanzu ma ɗaukan mu lokaci mai yawa yanda suke zaune da iyalinsu yanzu ka duba in ka ɗauko wani titi kamun ka ida sashi mace nawa zaka iske a ƙofar gida mace nawa zaka ga tana leƙe mace nawa za ta huta ta zo mijinta bai san ba tana nan ko ba ta nan mace nawa mijin zai zo ya ce ta huta ko to sai ta zo ko haka bai kawo wannan musiba ce wadda take ita ce to Allah baya son kishi haka baya son kishiya haka al'amari yake sai mai gaba qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين تكون أنا مرن أن سامون وندي تهما أن سامون وندي أكا تهما saura alƙali kuma gashi alƙalin shine sayyidu halid albab wanda ya tuhuma ita ce matai ko wanda ake cewa zulaiha wa in kan babu aya babu hadisi da ka sunanta ita dai zulaiha sun fadi ne ita dai matar shi kawai shi matar shi kawai wannan sunan zulaiha babu aya babu hadisi babu inda aka kawo wannan sai a cikin kasas isra'iliya to ga ita gashi wanda ta tuhuma kuma ta yanke hukuncin da za a mai kuma ga mijin shine alƙali anan mai aka yi wa shahida shahidun min ahliha sai mai shaida yayi shaida daga cikin ƴan gidanta iyalanta mutananta wanda suka sani mai shaida aka samu yayi shaida shaidan micece anan akwai ruwayoyi daban-daban wasu ce wani tsoho ne da gani yayi bayani ya taso wasu ce wani yaro ne gulab dan karami yayi magana na yaron akwai hadisi a cikin ahmad bin arwa ahmad bin hanbali allahu alam bi sihhatihi allah ya sani akan ingancin hadisin amma malaman tafsiri abinda suke bayani in an ce hadisin wannan ingantacce ne ai kuma allah ta yayi shahida shahidun mai shaida yayi shaida shin shi yaro ya zama mai shaida a yaro bai iya zama mai shaida saboda tifil ne bai isa ba takalluf na shahada na shaida bai hau kan shi ba shi kuma ce aka yi mai shaida yayi shaida ita dai ayar qur'ani tantagada ta ta mana mine wa shahida shahidun min ahliha sai wani mai shaida yayi shaida daga cikin iyalanta bayan ta ce qal a'a qala hiya rawadatni an nafsi ko kun fassara banan gurin da ta faɗi shi ma ai ana bukatar ya yi bayani albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara annabi ya ce shari'a yadda take bayani akan wanda aka yi kira rantsuwa akan wanda ya yi musu to yanzu ta tuhume shi ta ce shi ya neme ta shi kuma dole ya ije kan shi ko qala hiya rawadatni an nafsi ya ce a'a ita ce ta neme ba ni ba ne neme ta kenan yanzu an samu husuma ga wanda ake tuhuma ga mai tuhuma kuma ga alƙali to shine sai Allah subhanahu wataala sai aka kawo shaida wa shaida shahidun min ahliha sai mai shaida yayi shaida daga cikin iyalin gidanta menene shaida da yayi ku lura da kyau ku duba kwatamcen da yayi cewa in kana qamisuhu qudda min qubul idan rigar shi ta cire daga gaba shiwa shi Yusuf ko alaihi salam
annabi Yusuf in dai riga shi ta cire daga gaba fa sadaqat to ita ke da gaskiya akan wannan zancen duka akai wa huwa min al-kadibin shi ko iya daga cikin masu ƙarya in dai riga shi ta cire daga gaba to zancen da ta fadi shi ya neme ta shi ya neme ta shi yana cikin masu ƙarya sai kuma mine wa in kana qamisuhu qudda min duburin in kuma ha riga shi ta cire daga dubur baya fa kadabat to ita ta yi ƙarya abinda ta fadi ƙarya ne wa huwa min as-sadiqin shi kuma yana daga cikin masu gaskiya shikenan shaide shi ko ya akai daga ina ta cire rigar ko ko daga gaba shi yo shi ta ciro shi haka ta koma da gudu ya koma sai falamma qamisuhu qudda min duburin qala innahu min kaydikun inna kaydakun azim to kenan ya yi da bayani anan za a duba riga a ga daga ina ta cire kuma kowa ya san da ta biyo shi karecin kofa ta janyo shi ne ta ciro mai riga daga baya ne balamma yayin da ra'a qamisahu aka ga rigar nan tashi qudda min duburin ta cire daga baya kenan an tabbata duk zargi ne ƙarya ce babu wani abu ita ta neme shi annabi Yusuf bai faɗa ba kan cikin wannan albasha ala innahu min kaydikun shi wannan raful bait mai gidan sai ce innahu min kaydikun wannan dai mugun kullunku ne kawai inna kaydakun azim lalle mugun kullunku mai girma ne mugun kullunku mai girma ne dai duba magari gannan ta cire kenan shaida ta kare kuma ta yi tirs an hadi kawai mugun kullunku ne dai na mata mugun kullunku ne inna kaydakun azim mugun kullunku mai girma ne anan wani malami yake cewa mugun kullun mata mai girma ne Allah da zai gaya mana mugun kullun shaitan caye mine wa katilu awliya shaitan inna kaida shaitan kana da'ifa lalle mugun kullun shaitan mai ramni ne nan da nan ake rosa shi amma nan da yazo bayani akan halin mata sai ce mine innahu min kaidi kunna inna kaida kunna mugun kullun ku mai girma ne sai wanda Allah ya shirar da ita akwai wanda Allah ya shirar da su wanda ba sa mugun kulli akwai kuma nan fatati fil uqad masu tauhi a cikin kulli su yi ta tauhe-tauhe su yi kiri su ba mutane maganin caji ne irin su da sauransu da masu mugun shi yasa ya ce a jisanci mugun kullun mata Allah raba mu da shi ba duka ba akwai kowa ya inna kaida kunna azim mugun kullun ku bai girma ne sai mai gaba يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين anan al'azishi sarkin da ya gano cewa lalle matan nan tashi ita ce ta nemi Yusuf sai yake lallashin Yusufa yake ce mishi mine Yusuf a'rid an hada Yusuf ka kauda kai a wannan bayani ka manta da ita ka kyale ta ka kauda kai saboda mi anan malaman tafsiri suka ce wannan sarkin mai dogon hankali ne iya da lura saboda ya san wannan zance in ya yadu to darajar matar shi zata kare kuma shi ma darajar shi zata kare kun ga lissahin da yake in ya yadu saboda ku duba akwai abin da in wani yayi kwana lahiya wani in yayi zai kwana lahiya babban mutum mai daraja mai daukaka a cikin jama'a shi dan abu dan kankannan zai kamun ka ce miye ya gama gari abun da in wani sai yayi wani bai sani ba ma wani zaka ga yayi dubun shi ya sha kwanin shi ko aka babu wanda ya san abun da yayi ko babu wanda zai mai magana amma in wani yayi zaka gani a wani yayi kaza wa duk zancen kamun ka ce musamman a gamu da munafukai sun ya da zancen magana ya kare to mu yi bayanin sa a baya ko irin yanda suke neman duk abun da zai tozartar da wani siyaya da shi to abinda wani ya kwana lahiya wani in yayi sai bala'i shine wani malami yake cewa idan ka dauki kwaya guda sai ka sa ta a baki ka kwana da ita ka huddo ta ka sa ta a hannu ka kwana da ita ka huddo ta sa ta a ido ka gani inda ka gani da kulli makanin maqal kowane guri da kai abun madin shi a ido ta kwana lahiya tana cikin idan ka kwaye ta ki hudawa a kwana ana ta zubda hawaye to irin shi ne shi sarkin ya yi tunani sai yake lallashin Yusuf
kada wannan magana ta je gaba. Yusuf arid an hada, Yusuf ka bar wannan magana, kau da kai kai hakuri. Ke kuma wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafarar zunubinki. Innaki kunti minal khati'in, lalle ke kin kasance daga cikin masu kuskure. Wannan wastaghfiri li dhanbiki an iya ce mata musulma ce a wannan lokacin, tunda gurin wa ake istighfari. Kuma aka ce mata wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafarar gurin ubangiji, gurin gafarar zunubinki. To shi kuma annabi Yusuf a lokacin ya bayyana, yayi kiran su zuwa ga musulunci, ta ba da gaskiya musulma ce, za a ce mata wastaghfiri li dhanbiki, kaga duk akwai magana an to babu inda aka fayyace shi. Amma wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafarar gurin Yusufu, na zurbin da kika mai kice ya yi miki, amma ki nemi gafarar Allah, Allahu a'lam. Shi dai wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafarar zunubiki. Innaki kunti minal khati'in, lalle ke kin zamanto daga cikin masu kuskure. Sai ka ga gaba. Wa qala niswatun fil madi